Jama'a barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. A yau za mu kawo muku labarin wasu 'yan sanda sun kama mata biyu akan sace yaro dan shekara 2 a jihar Imo. 'Yan sandan jihar Imo State sun kama wasu mata biyu, Victoria Joseph yar shekara 28 da Joy Ogoji yar shekara 33 akan sace yaro dan shekara 2 wanda suke kokarin sayar da shi wajen wasu matsafa masu sayan yara. Daga cikin statement ɗin da kwamandan 'yan sanda SP Ikeku Godson Orlando ya ce a ranar Talata 30 ga watan Mai sun fita aikin antivirus unit wanda suke neman ɓata garin mutane, sai Allah ya ba su sa'ar kama waɗannan matan tare da yaro ɗan shekara 2. A lokacin da suka ci gaba da matsa tunkuza har sai kai mai wuya ta sa matan suka faɗi inda suka sato yaron. Sun ce sun sato yaron ne a Kakwano Local Government a jihar Rivers, sai suka kawo shi Imo don su siyar da shi. SP Ikeku ya ce yaron yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma an kai shi gidan marayu kafin a gano iyayen yaron. Kwamandan ya ƙara da cewa a yaɗa wannan labarin ko'ina ga duk wanda ya san yaronsa ya ɓata ko wani wanda ya san wani wanda yaronsa ya ɓata da ya kira nambar police control room kamar haka ko kuma nambar police public relation officer kamar yadda kuke ganin su a rubuce. Ku yaɗa wannan labarin domin ba da gudunmawa wajen gano iyayen wannan yaron. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode da kasancewa da duniyar mamaki.